بل والملائكة تدبر مجد رسول الله والميت رسول الله يشبه دميته إذا فرق الأشعار يبدو ويلمم وتلو له المقلون والمصق أرقه فوق والمصق أرقه فمثل رسول الله لم يعزم جمع وعلم ملك الله النبي محمد وعلم ملك الله أعدل ملكه من الناس أسغى بل من الناس أسغى ويعدم للأهلين يقذفون له ويكتولى من وهو اليسر يرقى أشد غيان وهو يأتي لمن دعا ويكتب للمولى إلى الحق يرجى سألتك يا خير الأنام سفيرا وكل الزمان قد أراك مجيرا Gidiyor. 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 Gidiyor.
I would like to pay attention and listen to the Imam of Europe, Harun Alfa Hussein, shine wanda zai amfana da mu. Ahmed kuma ja yana kusa yayi kokari ya kawo jiki ana neman shi me kwata falawan kuma ja. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alara na waliyin waliyai shehun shehunai malamai jagoran duniya a sheikh al-doktor Usman Nuh Sharutu Imamul Ayyuma alara na limamin faida na duniya baki daya Sheikh Ahmad Tijani Sise, Allah na jagoran tafiya Nahim Harakati Tijaniya a Sheikh Alhaji Abdul Wadud, Allah na dukkanin malumman mu baki daya da sarakunanmu na addini baki daya ƴan uwa musulmi almajirai maza da mata ina yi muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya sarki ne kowa ne komai da ya hada mu a wannan guri a wannan rana a cikin wannan lokaci mai tarin albarka tare da wa'innan manyan waliyai bayan Allah nagari. Allah madaukaki sarki ya jaye mana kwanan kansu ya saka musu da dubun alheri Ubangiji ya kara musu madadi da kusanci da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba da ba da lokaci ba ina mai matukan godiya kwarai zuwa ga halifa a Sheikh Muhammad al-Hafiz wanda ya ɗauki ministin shi ya ce wai ki zance a kai Allah ya saka mishi alheri ya kuma kara mishi lafiya. Jama'a ba za mu ɗauki lokaci mai tsawo ba, za mu yi magana a takaice a cikin wani ɓangare na rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamin nan wannan taro da muke yi
taruni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na nuna ma duniya barka da dadin kai da samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya tabbata a cikin hadisi na Imam Tabarani yana cewa haddasana Ahmad ibn Dawuda al-Dasuti kala haddasana Jamil kala haddasana Abdullahi ibn Musanna ibn Anasin kala haddasana Sumama ibn Abdullahi ibn Anasin قال حدثنا انس ابن مالك رضي الله تعالى عنه حق رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نفسه بعدما بئس نبيا وانا حديث امام الطبراني يا كوش وانا سندي يشي امام انس صحابي النبي محمد شين يبام الاباي cewa manzon Allah bayan Allah ya aiko shi da annabci wata rana ya tashi ya kama rago ya yanka ya ce yau zan yi ma kaina tajdidin suna ashe raya ranar aikuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yanka rago ya ciyar da mutane ya ce yau zai yi wa kanshi suna manzo Allah ya celebrate birthday na shi kansa da wannan hadisi wanda dukkan malaman hadisi sun ce waɗannan malamai sun kai gangara a cikin hadisi Imam Ahmad ibn Dawud al-Dasusi yana daga cikin rijalin Buhari da Muslim sannan Imam Haisam al-Jamil malum hadisi sun ce sikatun sika Imam Sumama yana daga cikin rijalin Buhari da Muslim sa'annan Anas bin Malik sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A takaicen takaitawa manzo Allah shi ne wanda ya fara raya ranar aihuwansa da wannan hadisi da azumi kuma da yake yi ranar Litinin aka tambaye sa ya ce ina yi saboda wannan rana aka haife ni wannan shi ne ruwayan Imam Muslim. An haifi manzo Allah a ranar Litinin 12 ga watan Rabi'u al-Awwal kamar yadda Imam Abi Shayba ya rawaita a cikin Musnad nashi hadisi daga Affan ya ce wanda ya bani labari shi ne Sa'id ibn Maina ya ce Imam Jabir da Abdullah ibn Abbas sun ce an aiki annabi Muhammad 12 ga watan Rabi'u al-Awwal wanda shi ne kaulin sahabi guda biyu wanda a cikin sahabbai babu wanda ya saba musu. Ranar Litinin manzo Allah ya zo duniya 12 ga watan Rabi'u al-Awwal ya rayu a wurin uwarsa ƴan kwanaki aka shayar da shi a Bani Sa'ad a wurin Halimatu Sa'adiyya ya yi shekara 4 ya dawo wurin uwarsa da ya cika shekara 6 ta yi tafiya da shi a hanya tana dawowa Allah ya karbi ransa ya zo ya zauna wurin kakan shi ya yi shekara 2 ya samu 8 kaka ya rasu ya koma wurin babban shi a wurin babban ya zauna har shekara 25 ya yi fatauci Allah ya kaddara a wurin shi da Nana Khadija bintu Huwaili ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilabi kakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne nasaban wannan mata ta zauna da manzon Allah har zuwa shekarun annabci. Allah ya ba da ƴaƴa tare da manzon Allah yara guda 6 ƴaƴanta guda 9 ne ta haifa ta haifi 3 kamin annabi Muhammad ta yi aure na farko ta haifi ƴaƴa guda 2 na farko mace sunanta Hindu na biyu namiji sunan shi Ala ubansu shi ne Abi Ala ya rasu ta yi aure na biyu ta haifi namiji mijinta na biyu ya sa da wannan da Hindu
to wanga shiya rayuwa har zamanin musulunci annabi Muhammad sa'an nan ya karbi musulunci bayan wannan miji ya rasu sannan za a wuri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya samu ɗaya guda shida a wurinta Abdullahi da Kasi Zainabu Ruqayya Ummu Kulsum Fatima Abdullahi shine wanda ake kira Tahir shi kuma ake kira Tayyib da Tayyib duka sunan Abdullahi ne saboda suna ne na uban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka ana kiran shi da alkunya wannan bauya Allah ta taimaki manzo Allah da duk abin da take iyawa har zuwa shekaru annabci abinda ya gudana tsakanin manzo Allah da Jibrilu ta bada gudunmuwa mai ƙarfi kwai a cikin taimakon annabi Muhammad har zuwa lokacin da da'awa na manzon Allah bayan annabci ya samu shekara goma Allah madaukakin sarki ya karbi ranta a wannan lokaci cikin waɗannan kwanaki babban annabi Muhammadu shi kuma Allah ya karbi ranshi wanda ake ce da shi Aba Talibi a wannan shekara aka yi amul huzun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rika samun wahalhali kwarai daga hannun Qurayshawa mata ta rasu sannan babban shi da ke kare shi waje shi kuma baya nan manzo Allah ya je Tayyib ya je neman ya kira su zuwa ga Allah suka bari munanan ababa a hanya yana dawowa addas ya musulunta a hannun shi sannan ya zo ya karanta alqur'ani a cikin dare aljannu suka zo suka musulunta a hannun shi wanda qur'ani yake gaya mana wa istarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'an falamma adaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim ya qaumana ajibu da'iya allah wa inna aljannu da shi qur'ani suka zo malamai suka koma suna wa'azi manzo Allah ya dawo gida a kyar yanzu sai ya rasa a ina zai zamna ya ji dadi inda yake kauna alheri shi ne inda ya girma tayi ya je ya ji jiki a wurin nan to Allah sai ya nemi ya yaye mai wannan damuwa da rikin ciki da yake ciki a wannan lokaci wannan shi ne sababi da Allah ya yi isra'i da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka maudu'in da za mu yi magana a kai shi ne isra'in annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin isra'i ya zo a wurin sahabbai ɗaya guda goma sha bakwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwayar da ya fi inganci ya tashi a cikin dare ranar lahadi ya kwanta ana gari ya waye litani da asuba a kofan Ummu Hani mala'ika Jibrilu ya zo ya tada shi aka kwantar da shi aka saga kirjinsa wannan shi ne sagawa na biyu aka sake wanke shi da ruwa na haske aka cika zukatan da haske saboda zai je ya haɗu da hasken haske Allahu nuru samawati wal ard da aka kare aka zo mishi da buraka buraka da ta ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta ja baya ta rika raurawa Jibril ya ce ki dakata tunda Allah ya halice ki babu wani mai girma da ya taba hawa kanki kamar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ta tambayi Jibril wannan shine sahibu shafa'atul kuzma Jibril ya tabbatar mata haka ta ce to karoke shi ya sa ni cikin ceton shiranan tashin kiyama manzo Allah ya yi mata limana sa'annan manzo Allah ya hau bayanta hadisi ya sifata buraka cewa faukal himari wa dunal bagali ta fi jaki sawo amma bata kai albadari ba sa'annan tana da kufike tana hangen nisa kafan tana sauka ne iya inda idon da yake sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hau buraka akan hanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce annabi Musa a kabarinsa yana sallah Jibril ya ce sauka kai sallah nan ya sauka kai sallah sannan suka kama hanya aka je gaba Jibril ya ce sauka kai sallah ya sauka kai sallah sannan suna zuwa a hanya sai manzo Allah yana jin kira a hannun shi na dama yana ana ce da shi ya Muhammad ka saurara zai maka nasiha Jibril ya ce da shi sir
maza Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa lam al-dafik wa dalika fadlun min Allah ni kuma sai na kijiyawa wannan falala ne daga Allah kawai da nake gaba sai na jira kira la ta hagu ya muhammad ya muhammad da ka ta zai maka nasiha jibril yace da shi sir maza Allah yace wa lam al-dafik wa dalika fadlun min Allah sannan yace gaba sai ya iske wata sokuwa ta gaba rayuwa kwata-kwata wanda in ka ganta ka ga a cikin lau gobe-gobe ta mutu amma ta sa kayan gwalagwalai ta yi shafe-shafe ta tsirai ta kula ke muskanta tana ce da shi ya muhammad ya muhammad ta ga ta zai maka da siya jibril ya ce da shi sirr manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban saurare ta ba aka wuce haka aka je aka tsaya a baitul maqdis manzo Allah ya daure burakarsa a babin buraka yanzu a baitul maqdis sunan wannan wuri babin buraka annabi sallallahu alaihi wasallam kamin ya shiga masallaci Allah ya tsara mishi annabawa su mutum 124 wani wanda ya tsanci kwanta wuri manzo Allah da shigowa suka miƙe baki daya sun ka tsaya girmamawa ga annabi muhammad sai jibril ya ce ka shiga gaba kai sallah annabi ya ce a'a ka bari babana adamu ko babana ibrahim ya yi sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jibril ya ce kai ne shugaban kowa da kowa yau za su yi maka mubaya'a su sallama aikinsu su baka da shi su ma za su samu ceto ranar tashin kiyama annabi ya shiga gaba ya musu sallah da ya yi sallah haka a biyu ya shiryo Allah ya saukar mishi da aya was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yubadun ga annaba yadda muka aike su kamin mu aiko ka ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shin wai akwai wani annabi daya da aka ba shi umarni ya bauta wa gumaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan tambayi kowa ba a wannan lokaci ko ban annabi ya tashi ya kai da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sallama aike shi domin kamin a aiko ka annabi sai ka dauki alkawari da Allah idan ka haɗu da muhammadu rasulullahi za ka ajiye aikinka ka bi shi wa iza ahada Allahu misakan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala a akramtum wa ahastum ala dhalikum isri qalu akramna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin Allah bada aiko ka annabi sai ka yadda in ka haɗu da annabi Muhammadu sai ka ji aikinka a wannan wuri baki daya suka ji aikinsu aka mai da kowane annabi a matsayinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kare da su sai jibril ya ce bismillah Allah ya rakira nan take aka kawo mai sani na sai da iko Allah suka hau zuwa sama da daya jibril ya kuma sako ba malaiku sama da daya suka ce wane ne ya ce jibril ne kai da wane ce ni da muhammadu rasulullah suka ce an aika a kira shi ce an aika a kira shi suka kula kofa manzo Allah na shiga sama da daya ya tada annabi adamu alaihi salatu wassalam annabi adamu a wannan lokaci ya yi albarkar annabi muhammad manzo Allah ya shiga gaba ya yi mishi sallah tare da sabu-sabu na malaiku aka rabu da rannan aka je sama da biyu aka kwankwasa da aka bude sai ga annabi yaya da annabi isa alaihi salatu wassalam suka nemi albarkar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka je sama da hudu sai ga annabi yusuf alaihi salatu wassalam aka je sama da biyar sai ga annabi haruna alaihi salatu wassalam aka je sama da shida sai ga annabi musa alaihi salatu wassalam aka je sama da bakwai sai ga annabi ibrahim alaihi salatu wassalam wanda yake shine khalilullah manzo Allah yace na iske shi yana jingina da baitul ma'mur wanda yake shine kaba na alus sama'i wanda kullum malaika dubu 70 suka shiga su yi tawafi idan sun yi sun fita ba za su sake komawa ba sai ranar tashin kiyama da za a saukar da wannan sai a saukar da shi bisa kan kaba da aka wuce wurin nan da aka wuce wurin sai aka je wani wuri da aka yi kiran wurin nan sidratul muntaha an kai makaryan tukewa
wanda wani mahaluki kawai masayin shi idan ya kai wannan wuri ya zo karshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da malaika jibrilu a cikin dukkanin tafiya da aka kai sidratul muntaha manzo Allah ya ci gaba sai jibrilu ya tsaya annabi ya juyo ya ce da shi abokin tafiya yaya kun daga gida nan nan muna tare yanzu ka tsaya a hanya ya ce wa la ilaha illa lahu makamun ma'lum kowa daga cikin mu da kai yana da iyakar limitin shi nan ga idan ta zan daga taki daya zan narke kamar yadda gashi ke narkewa a cikin wuta nan take Allah ya halitti sabon mala'ika ya halitti sabon wuri a sama sunan wuri da musulawa wanda mala'ika sunan shi rabbar a wannan wuri aka halitte shi shi ne ya raka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ka wuce zuwa saman sama an riga an gaba sama da ko'ina kamar yadda mai ishirin da yake gwani a ranar yadda isra'i wanda su na gomu sama'an sama'an sun kula da ala saurayi ana je sama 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 da aka kai sama da bakwai sai aka wuce aka je sama a nan da aka je aka hannu da Allah inda ba komai ba kowa sai Allah madaukakin sarki annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai ya ga rabbu baya nan ba komi daga shi sai haske a nan gije ya sadu da Allah sai Allah ya yi mishi ilhamin irin gaisuwan da zai gai da Allah yayin da ya kai wannan wuri ya rika jin ba komi ba kowa ya yi falahi a cikin kansa domin Allah shi wahidun ne a hadun bautu inda yake ba kowa idan kana ganin kai yaka to wurin ba Allah a wurin nan yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wannan wuri aka rasa duk wannan gaisuwa da ake yi wa shi ku za mu yi ya ce mu za riga ya tsaka sai ilhami daga Allah ya zo kada ku shiga shi ba zo daga shi ba ya zo kulle tsari manzo Allah ya ce at-tayyatu lillah gaisuwa dukka baki da ya tabbata ga Allah az-zakiyatu lillah at-tayyibatu salawatu lillah yana kai wannan lafazi sai Allah ya kai da annabi Muhammad ya ce da shi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sai ce assalamu alayka wa ala ibadillahi salihin wannan ni'ima wannan aminci daga gare ka Allah kai ya sa kai na dike a hada ni da bayin Allah na gari Allah ka sa mu a cikin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin aka yi fiye tsakanin shi da Allah wanda wani mahaluki da sababin da ya faru ba don girman abin Allah ya ki gaya muna da Allah ya gaya muna annabi Musa ya gaya muna firar da suka yi wa ma tilka bi yaminika ya Musa kana hiya asaya atawakkalu alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra kana alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tasha kana khudha wa la tahab sanu'iduha sirata al-ula والمم يدك إلى جنائك تخرج بيضاء من بين رسول الآية الأخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه دقى وانت كثيرا موسى لعله الله يا من أما كثيرا الله لأن النبي محمد والنجم إلى هوى ما ضل صاحبكم وما قوى وما يضحك عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى اللهم هو شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان كعب الكوسين أو أدنى ألا جاءوا نبيا لقاء مرمى فهوى إلى عبده ما أوحى ثم قال يا بكرد باقية فدي يا بكرد كن يشير إلى أن جاءوا كذاك حركة ذاك نرفي فهوى إلى عبده ما أوحى ما كسب الفؤاد ما رحى إلى كل كتبة أما تمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى إن سدرة المنتهى إنها جنة الهوى إذا سدرة الملكشة ربي الكبرى وانا شيل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اولين من الله يباشي صلى صلى حمسين الله يباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم yake dawowa ya wuce annabi Ibrahim ya mishi barka ya dawo wurin Musa Musa ya mishi barka Musa ya tambaye shi me Allah ya barka yace sallah 50 fi yawmin wa layla yace wai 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 yayi ma al'umman ka yawa al'umma na so kira ka karfi ranka da biyu da safe biyu yamma ya gagare su na karka 50
roki Ubangiji a rage, annabi ya kalli Jibrilu, Jibrilu ya ba shi sai, Allah ya roka, aka rage, wani ruwaya ya rage goma goma, wani ruwaya ya rage biyar biyar, hali ya sauran guda biyar, Musa ya ce ce a rage, manzo Allah ya ce ya isa haka nan. Na roki Allah ya ba su karfin yi don na roka Allah jin kunyar roka sai ya ji hadisi daga sama ba ya kubatar kaurin da tilla wa ba ala bi sallam lil rabbi wannan salla ya sauka biyar amma da salla 50 tun daga nan Allah ba ya kai sarki man ja'a bil hasani fa lahu ashru amsaliha aka ba mu wannan fadala idan kai guda Allah zai baka goma Maza Allah ya dawo Baitul Maqdis, ya kai kokoraka, ya dawo gida, ya kai gida da asuba gari ya waye, wuri ya fara yin haske, sai ga Abu Jahli zuwa wucewa, ya kai fuskar Maza Allah da karkari, sun san abin da suka yi mai na damuwa, yana jiran ya ga Maza Allah ya damu, ya takuru, sai ya kai fuskar da haske, Maza Allah na farin ciki, yana cikin wani murna na musamman, sai ya ce, "Ah, mutum ne ko akwai sabon labari?" Annabi ya ce akwai. Ya ce me ya faru? Ya ce jiya da dare ina kwance, Jibril ya zo ya kada ni, muka je Baitul Maqdis, na yi sallah da annabawa na komo. Abu Jahli ya ce wai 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 wai. Mun san ka da fari gaskiya, amma jiya da dare ka je Baitul Maqdis ka komo, wanga magana ka ga warko wai. Annabi ya ce duk wanda kake so ka tara na gaya, sai ya yi shela haka tarukan Muhammadu Rasulullah. Yace maganar da kake gaya mini gaya musu su ji manzo Allah ya faɗa annabi na faɗin wannan magana sai suka fashe da dariya sai wani yace Abu Bakar ke gaskata shi cikin komai yau ko Abu Bakar in ya ji maganar gaya kan ya tashi sai suka je gida sai da Abu Bakar suka ce mutumin ai mun ce maka ya hukace saboda haka ga maganar da yake faɗi Abu Bakar yace me yace wai yace ya je Baitul Maqdis je da dare ya komo yau da safe sai da Abu Bakar yace in kala qala faqad sadaq wallahi inda annabi ya faɗi gaskiya yayi tattaki zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yazo wurin manzo Allah yace menene labari annabi yace na je Baitul Maqdis jiya cikin dare na komo yau da safe yace wallahi da ka ce min ka je sama da na yadda annabi ya ce ai saman ma daga can an je an gogo suka ce wayo wayo yanzu magana ya kare Abu Bakar mai kace ya ce wa ana usaddiquhu bima huwa akthar min zalik ni ina gaskata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da yafi wannan duka girma shikenan sai suka taru suka ce mun san rayuwanka baka taba zuwa Baitul Maqdis ba amma mun san wurin Abu Bakar kai ma ka taba zuwa idan tafiyan ka wurin gaskiya ne sifara Baitul Maqdis ka gwada mana yaya masallacin yake don mun san baka taba zuwa ba manzo Allah sai ya ce ni da naje daga annabawa hankalina na kan su ina jin dadi yanzu zan je ina kallon kofa da kwala nan take jalla lahu rabbuhu Baitul Maqdis yana saye inda yake saye Allah ya bude mishi Baitul Maqdis yana kallon Baitul Maqdis suna tambaye shi yana gaya musu ko ba kaza abu kaza wuri kaza kaza abu kaza kaza duk jawabi ya zama daidai Abu Jahli ya ce inna al-wasfa sadiq wal hijabatu sahiha lakinna al-wasfa kaza yace wallahi duk shi ban gaskiya ne jawabin da ya yi haka ne sai na shi dai makaryaci Abu Bakar ya ce duk abin da ka faɗi haka ya tabbata annabi ya ce bal ina dawowa a hanya na iske Quraishawa da suka je fatauci a wurin nan wuri kaza rakumin wani ya wace ina gani suna wahalar nema na je na kama rakumi na daure shi da igiya mai kama kaza rana kaza lokaci kaza kamin rana ya fito waɗannan mutane za su shigo Makka suka ce to ha za mu idun bai da rawo bai da wannan shi ne alƙawarin mu da kai in abin da ka faɗi ya zama gaskiya suka zo aka tambaye su suka ce haka za mu gaskata ka manzo Allah ya sa wannan rana ranna annabi ya faɗa ya ce rana na fitowa za su shigo aka taru ga hanyar Baitul Maqdis nan ga wani fitowa rana nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saye da su sai wani yana cewa ai ya ce rana ya fito ha huwa shamsu kal ashraq sai Abu Bakar ya juya dama ya ce wa hiya al-ibn kal akbar ga min
su aka tambaye su me yasa me ku hanya sai suka bada labari wuri kazara kuma wani ya bace muka tade amma abin mamaki mun iske an kama shi an daure da kwalon wani igiya suka fadi kwalon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayannan mutane suka ce wannan mutum kan ya kawo abinda ya fi karfin hankali cikanin sai aka zauna aka ce yau za a sa shi ya yi muku jiza ta ƙarshe in ya yi mun gaskata in bai yi ba mu gane ba mu zauna shi da kuke ne ba suka ce har ka gani yanzu ne da safe yanzu rana ya fito muna son yanzu ga kamar da zai kuma ya wuta na kwana uku su ne shirya amma muna son wata ya fito ya cika kuma ya sake biyu kuma ya yi kawai fiye kai ya kama sannan zai iya kare ya zo ya ce kai annabin Allah ne duk da mu yarda annabi ya salla raka'a biyu kai ne kare ya daga hannu duk ya shigo tawallan wa ya fito wannan ya fito ya cika goma sha hudu ya sake ya biyu ya zo ya kira wa ya kawo su bakwai suka hade suka sunkuya gaba annabi Muhammad suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah da wannan mutane suka ce wannan abin da ya faɗi mai sirri ne ko an ka kawo ne kaza ku tambaye su in da sun gani to ba shi ne ba da mutiya ne da aka aika aka tambaye su sai suka ce abin mamaki lokaci ga na da hala da yayi wata ne shiga ne sake biyu muka ga yana take waya ke waya an ji wa har da ya koma gari ya ware suka ce wai wannan sihiri bai sai ya wa kan ka kare ko ka wani gari ya bi ka Allah ya ce ka da wata sa'a wa shakkal kabar wa iya ra'ayatan yuhidu wa yaqulu sirr muqtadir wa ila likahi da'a insha Allah wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah ya tsaka da alkhairi wa zamu fadata shi Arun Hussein afa Hussein Allah ya tsaka da alkhairi imamin Europe kenan baki daya kuma na yi min mona ashanti na zabarmawa na fatan a hawaye mutanen mona jiyar da zabarmawa baki daya wato an wakilce mu kenan barbata lokaci ba za mu nemi mada'a na Abuja ya zo ya gabatar wallahi ya sa mu yi katari wannan kisa da aka ba mai Israel Miraj kuma watan Rajab ne kuma yau muna watan Rajab na fatan kwana biyu ko uku Allah ya sa mu yi katari mu samu albarkar wannan wata da kuma irin amfano da aka samu cikin wannan wata da aka nuna mana musamman ma sallah biyar da muka samu muna yi kuma ana ba mu ladan 50 Allah ya saka da alkhairi kuma da sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara mata karama bada Umar da dan wansa da suka taho daga Abuja sai ku ci gaba Allah shukure Allah shukure Abu Bakar na ga ne Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ya binna tutuna lida imam Nabi Muhammad Nabi Muhammad kima magaji Nabi Muhammad wani kine ne Nabi Muhammad ranar mawalidi ta zo alhamdulillah dole mu yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yabi rasulullah la yatafarraqu wa mawlidahu a'zam bihi wa qulubuhu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzurillahi ila abin nasi tuyallida Yahoo!
All education asset, all singers are ready. Let's all get prepared. Let's all get set as we receive His Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana, Dr. Alhaji Mahmoudou Bahoumia. Kalimatullah Bashiba Azeh Adashemu. Yeah, what on Canada, Zabam, Yashima, Shigashkin, Albarka Zabam, the era of Fani, the Akisama, Achkun, Raya, Darina, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Yashima, Bazayata, Abashi, Abayaba, they should go eat a raya the moon, Kuma, Mana, Bada, Shahara, Da Allah, Nasia, Kuwa, the Muri, Esaya, Ewate Zona. Ba san mutane na zirga-zirga a lokacin da mataimakin shugaban kasa ya shigo zai biyo ya gaisa da mu daya bayan daya musamman masu waya wanda ba su da accreditation ba ba da dama a doki bidiyo ba akan haka da Allah mu kiyaye masu accreditation su kawai aka ba su dama doki bidiyo akwai wata hukumar jami'an tsaro suna nan tare da mu wanda duk wanda ya saka doka ba za su kyale shi ba daga cikin wanda suka halarci wannan taro akwai chairman na Ashanti Regional Peace Council Right Reverend Christopher Nyaku Adam yana tare da mu shi ma insha Allah lokaci yayi za mu ji wasu jawabi daga bakin shi wanda ke wakilta wato jagora Kunyewaton Council ko hukuma na zaman lafiya na kasan Ghana baki daya mataimaki wato magagujeran su na jihar Ashanti yayi tarayya da mu tare da wato wanda ya wakilci Ashanti hili wato na Hafsu Mankwani ne kenan shi ma na tare da mu kamar da ya saba ko shekara da mu da tare da shi ake wannan zaman dukan su Allah ya ba su amfanin wannan zaman na ga an shigo kenan da mai martaba mataimakin shugaban kasa His Excellency Dr. Alhaji Mahmoudou Bahoumia gashi ya sauko ya fara gaisawa ga Alhaji Samson Kwakwa da Sheikh Malam Musa Atiya da Malam Musa Zainal Harka sun je sun tarbo shi za su shigo da shi sannan ya samu dama ya gaisa da jama'a ya zauna kuma ya samu albarkan da ke tare da wannan zaman da zana a jawabi maulanmu malam mu'az abdullahi mu'az tare da malam hudu aliyu a jagule da sauran tafiya da suka fito najeriya baki daya su ma sun shigo suna tare da mu a wannan ga kuma MC namu kantuma na asokwaramon kwan shima na ga ya shigo alhaji halidu shima alhaji halidu sa'id yana cikin tawaga da suka roko mataimakin shugaban kasa yayin da yake gaggaisawa kwai regional minister mu na Ashanti region shima yana tare da tawagan da suka roko mataimakin shugaban kasa Allah ya saka da dukkansu da alkhairi da kuma tarayye da suka yi da mu kuma amfani da ke ciki Allah ya sa mu yi kadari har wa yau dai muna mika godiyanmu ga mataimakin shugaban kasa kuma muna roƙon jama'a saboda an ɗan banda kwamiti na maulidi
da aka cire don Allah muna roƙon jama'a filin nan na tsakiyar maulidi muna roƙo a fita wurin a bar makwabci da sauran iyayenmu da suka tarbo mataimakin shugaban ƙasa. We acknowledge the arrival of His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana, His Excellency Alhaji Dr. Mahmoudou Bawumia, as he's exchanging greetings with the eminent chiefs present here. Mataimakin shugaban ƙasa yana gaisawa da sarakunanmu na addini, sarakunanmu masu girma suna gaisawa da mataimakin shugaban ƙasan Ghana. Shugaban ƙasa yana gaisawa da jama'an ƙasan Ghana, yana muku sannunku da yau, sannunku da zaman lada. Kawai daga cikin tawaga da ke tare da mataimakin shugaban ƙasa ga Dr. Rashid, shi ma yana tare da su a nan inda suke gaisawa da sarakuna da limamai da maluma daga shi jagorancin malammu Zaimul Harkatu Tijjaniya ga Alhaji Samson Kwakwa ga Dr. Rashid Makasa da Malam Mukta Kiyatullahi ga limamin Europe Alhaji Imam Harun Afa Usaid ga MCMU na Sokarimon Kwanshima yana ciki ga Dr. Abdurrauf shi ma yana tare da su kamar da gabatar ga Regional Minister shi ma yana cikin tawaga. Akwai MC na a yawa su wanda shi ma fito daga Greater Accra na Nima kenan shi ma yana tare da mu. Alhamdulillah. Akwai watan CEO na NPA National Petroleum Authority Honorable Hassan Tafuli shi ma yana tare da mu a cikin tawaga na mataimakin shugaban ƙasa. Ta gama gaisawa da sarakuna da limamai da shehannanmu, zai gaisa da sauran ‘yan uwa da iyayenmu mata, su kuma zai ba su hakkinsu da Allah iyayenmu mata a nuna mai soyayya. A tashi a nuna ma mataimakin shugaban ƙasan Ghana soyayya. Ɗan uwanku ne musulmi kuma ya zo yana tarayi da ku a cikin nuna soyayya haihuwan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na je matan wannan shine tarihi na biyu bayan marigayi Alhaji Aliyu Muhammad shine wanda ya kai wannan matsayi a cikin musulmanmu na Ghana. Alhaji Aliyu Muhammad former vice president shine na farko ga shi yau Allah ya sa Alhaji Dr. Mahmoudou Bawumia second Muslim vice president da muke da shi a cikin tarihin Ghana baki daya. Muna fata nan gaba za mu samu musulmi wanda shugaban ƙasa ne baki daya, ba lallai vice president za mu tsora ba. Allah ya yi muna karar kawai ga Dr. Usman shi ma daga office of vice president shi ma yana cikin tawaga da suka iso yanzu suna gaisawa ga dafi rina minista shi ma yana cikin tawaga shi ma ce ba zai yadda a bar shi baya ba. Dafi rina minista tana tare da mu a cikin tawaga
na wasema kishika makasa tafi ashati rinna minista wa acknowledge your presence The voice of the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam. How are you? Allah sili, kumpala. Okay, I'm gonna shoot it. Come on. Hey, how are you? Hey, kuma yana tare da mu kuma muridi ne na malamu Zainul Arifin Tijjaniya nan yayi almajirci a nan gidan malamu Zaim shi ma Allah ya taimake shi Allah ya kara kabuli Allah ya kara girmama kafin mu nace bakin shugaban kasa ya zauna za mu nemi sarkin zakirai Alhaji Aliyu Sise ya zo ya gyara mana filin za mu saurari sarkin zakirai Alhaji Ali Sise daga agege da gyara duka baki daya Allah ya saka da hairar. Minti biyu ya so shugaban kasa wata kake shugaban kasa ya samu ya zauna ya so sai mu ci gaba da barabe ga wanda bugin shugaban kasa ya duka yana gaisawa da uban nan nasa kakanmu National Chief Imam Imamul Kulli na Ghana baki da yana gaisawa da Right Reverend Christopher Nyaku Adam Adam chairman kenan na Ashanti Regional Peace Council ga Dr. Rashid General tare da mu ga malamu babban limamin mu kawai da muka gabatar na failan gan duniya baki daya ga Rana Mukwaye shi ma yana tare da mu yana wakiltar asanti gini suka gaya musu Annabi Muhammadu
محمد رسول الله مؤمننا مسلمنا لله الشيخ ابراهيم عبد الله مؤمننا مسلمنا لله الشيخ ابراهيم عبد الله مؤمننا مرشدنا لله الشيخ ابراهيم عبد الله ومن يحبني ومن يراني ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا مقتان اجعلني قريبة تجاني موهبة من سيد الأدنان من شق في زوى وأصمى من حيث لم يرى الفتو يسمى من آية العسيس وقل وفي العسيس حليمة صاوي من القاسي إمام ناشيخ تلك العسيس خديم الحاج عثمان عليم الحاج عثمان عليم الحاج عثمان إمام الكل في نار إمام الكل في نار إمام الكل في نار إمام الزاد الدنيا لان أسر الخروني فصيح اللساني حليم الجداري عبد الوطوني أسر الخروني فصيح اللساني حليم التجاري الشيخ عبد الوطوني حليم النجاري عبد الإلهي سيس الشبيك بسر الخميس مؤاس ينادي بصوت المريد ميت الودود صديق الأمير نعم صديق الأمير يا الأمير حليم التجار والنور المريد وصيح المطال السيسي مجيب السؤال بلا اشتغال ولا ارتداد سريع القبول سيس قليل الخلول قليل القصون وزاد الفريد سليم السجايا بسيط المغيا حبيب يحيا فأنت الفؤادي مراج العليا سيس الفتيها مراج العليا سيس الفتيها مغيب الزراع وزاد المريض فإن خير المصطفى وهذا خير خلق الله ويا بشرى بهذا الشيخ هذا العبد بسم الله إمامنا وماعته فقل تشكر الله يا شيخي تذكر وضغوط النار كما ولم أقل بفرد الله وها أرجو إلى الله الشيخي خذوا بين وتو I'm not finished being.
bidan hukun yaje banza ya dame ni Lalabi Malam Isa ba freeze ban si ba wai zai karatu mana alqur'ani kafin abu ne da يا صراطك المستقيم على آله حق قدره والدار العظيم فما آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين Alhamdulillahi Rabbil Alameen. That was the opening prayer for the second section. Without much ado, I invite one of our student memorization to recite some few verses from the Holy Quran. That's when the of Amana Kasa Yakizua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والموفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن
أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن الناس الكاتب إذا كان الناس الكاتب إلا أيام معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير